kare mutunci mu bar zagi ga kowanne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwaso 'yan amana ne. An haifi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a ranar Lahadi 21 ga watan Oktoba na shekarar 1956 a garin Kwankwaso da ke ƙaramar hukumar Madobi ta jihar Kano a jamhuriyar Najeriya. Dr. Rabi'u Musa ya halarci makarantar firamare ta garin Kwankwaso, inda kuma daga nan ya samu ci gaba zuwa makarantar kwana ta Gwarzo duk dai a neman ilimin firamare. Sannan sai makarantar ƙere-ƙere da ke garin Wudil da kuma kwalejin fasaha ta Kano. Daga nan ya garzaya makarantar kimiyya da fasaha ta Kaduna Polytechnic da ke garin Kaduna, a inda kuma ya sami yin difloma a fannin kimiyya da fasaha ta ƙasa da babbar difloma duk a fannin kimiyya da fasaha wato HND. Ya sami yin makarantar gaba a London da ke Ingila a kwalejin Middlesex daga shekarar 1982 zuwa 1983. Kwankwaso ya ci gaba da karatunsa a jami'ar fasaha da ke Ingila a shekarar 1983 zuwa 1985, inda ya sami shaidar babban digiri na biyu a fannin fasahar ruwa. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kasance haziƙin mutum ne a kusan dukkanin lokutan karatunsa, musamman ta ɓangaren tsayawa da ya yi domin ganin cewa ya kammala karatu cikin nasara kuma ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ya kasance ɗalibi da kullum ke sahun gaba wajen karatu da yin dukkan wani aikin aji da aka bashi. An zaɓi Rabi'u Kwankwaso a matsayin shugaban ɗalibai a lokacin karatunsa, sannan ya kasance zaɓaɓɓe a ƙungiyar ɗalibai ta jihar Kano. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara aiki a shekarar 1975, inda ya fara aiki a hukumar ruwa ta jihar Kano. Ya kuma yi aiki na tsawon shekara 17 a ɓangarori daban-daban, inda har ya zama shugaban ma'aikatar. A shekarar 1992 aka zaɓi Kwankwaso a matsayin ɗan majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya mai wakiltar ƙaramar hukumar Madobi, kuma shine ya zama mataimakin kakakin majalisa ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Ya kuma shiga jam'iyyar PDP a shekarar 1998. Ya rike matsayin gwamna a jihar Kano har sau biyu, wato a shekarar 1999 zuwa 2003 da kuma shekarar 2011 zuwa 2015. Shi ne gwamna na farko a jihar Kano a jamhuriya ta hudu, kuma ya ci zaɓe ne duk a ƙarƙashin jam'iyyar PDP kafin daga bisani ya canja jam'iyya ya koma jam'iyyar APC. Ya musu bashi faso a gurin na Bugari. Motsa ƙasa zaki ɗan Musa. Kai ta ka tafi sannu mayakin sarki. Motsa ƙasa zaki ɗan Ga mai rangon shi na kirawo gwanki. Motsa ƙasa zaki ɗan Musa. Sarkon ƙasa kai ya kafa ko taki. Motsa ƙasa zaki ɗan Musa. Ko a cikin dawama zaki ne sarki. Motsa ƙasa zaki ɗan Musa. A zaben shekarar 2003, Alhaji Rabi'u Musa ya yi rashin nasara ne a hannun Malam Ibrahim Shekarau. A watan Yuli na shekarar 2003, Olusegun Obasanjo shugaban ƙasar lokacin ya naɗa shi a matsayin ministan tsaron Najeriya bayan samun rashin nasara da ya yi a zaben. A shekarar 2015, Rabi'u Kwankwaso ya yi rashin nasara a hannun shugaba Muhammadu Buhari a zaben fidda gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Daga bisani sai ya canja sheƙa zuwa takarar kujerar sanata, wanda a nan ne ya samu nasarar cin zaben a shekarar 2018. Rabi'u Kwankwaso ya fice daga jam'iyyar APC, inda ya sake komawa jam'iyyarsa ta PDP da niyyar takarar shugaban ƙasa. Sai dai bai samu nasara ba a zaben fidda gwani wanda aka gudanar a garin Fatakwal a wancan lokacin. Sai dai a ranar wata Talata, Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo ƙarshen cece-kuce na ficewarsa daga jam'iyyar PDP a lokacin. Ya yi rajistar jam'iyyar NNPP tare da samun katin zama ɗan jam'iyya. Yana daga cikin mukaman da Kwankwaso ya rike shi ne ya rike mataimakin kakakin majalisar tarayya a watan Janairun 1992 zuwa Nuwamba shekarar 1993. Ya rike gwamnan jihar Kano a shekarar 1999 zuwa 2003. Ya rike ministan tsaron ƙasa a shekarar 2003 zuwa 2007. Ya zama babban jakadan Najeriya a Darfur ƙasar Sudan a shekara ta 2007 zuwa 2011. Ya kuma sake zama gwamnan Kano a shekarar 2011 zuwa 15. Sannan ya yi sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya daga 2015 ɗin zuwa 2019. A lokacin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake jagorantar Kano a matsayin gwamna, ya samarwa da Kano abubuwa na ci gaba, musamman samar da gadoji domin rage cinkoso na ababen hawa da kuma hanyoyin tafiye-tafiye da kuma sauƙaƙa hanyoyin sufuri. Sannan ya samar da hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta Karota, wanda aikinta shine ta samar da ɗa'a wajen tuƙi da kuma kawo daidaito a faɗin jihar.
ya samar da nutsuwa da kuma kwanciyar hankali ga duka al'ummar jihar Kano, musamman ma talakawan da yake mulka, inda mutanen jihar Kano suke masa ikirari da madugu. Jirgi tafiyar ka, Madugu kafar ka kafar mu madugu. wa za ya tare ka, Madugu kafar ka kafar mu madugu. za mu raka ka, Madugu kafar ka kafar mu madugu. a zo a yi sauka. Madugu kafar ka kafar mu madugu. Ya bawa Alhaji, Madugu kafar ka kafar mu madugu. Alhaji Nasiru Alhaji, Madugu kafar ka kafar mu madugu. kwamanda dan babban aji, Madugu kafar ka kafar mu dan madugu. Faransa tsayayye. Ana yi wa aƙidar tafiyarsa ikirari da kwankwasiya. Wannan shine takaitaccen tarihin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, kana tsohon sanatan Kano ta tsakiya. Kwankwason mu canza kara ne Allah ya yadda ya cara. Masu arzikin shanu ku sani dole za su sha madara. Wallahi ko su ga ya kone ba a hada da kanwa ba. Muna gidan ka jagora ilu a mai rufi akwai daɗi. Rabi'u Musa Kwankwasa ai kai wa makiya faɗi. Zuciya ta jagoran mun san bata zamo kazama